Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu, kar ku manta ku danna mana alaman nan ta subscribing, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alaman nan ta kararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu zarar mun dora. Sannan kar ku manta ku danna mana alaman nan ta like domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai da sosai. Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya kasance mutum ne mawaƙi wanda yake waƙoƙi na aure da kuma waƙoƙin soyayya. Kaɗan daga cikin tarihin Nura M Inuwa. Nura M Inuwa ya kasance ɗan garin Kano ne, sannan kuma a garin Gwammaja, wanda ya yi primary school wato primary special school a garin Gwammaja. Sannan bayan ya kammala primary school sai ya tafi Gwammaja 2 ya je ya yi secondary school. Bayan ya kammala secondary school bai dora da karatu ba, wanda har ya fara harkar waka. To me ya ja hankalin Nura M Inuwa ya fara harkar waka? Abin da ya ja hankalin Nura M Inuwa ya fara harkar waka tun yana yaro, yana matashi ya fara raira waƙoƙi, sannan kuma waƙoƙi sukan ɗebe mai kewa, musamman ko in yana ɓacin rai ko kuma idan yana so ya faranta wa ransa yakan ji waƙoƙi sannan kuma yakan raira, wanda hakan ya samo asali ne da baiwa da Allah ya bashi ta ɓangaren waƙa. Wanda hakan ya sa idan ya yi la'akari da fim da ake yi, an yi fim na ɗaya an yi fim na biyu, to shi ma yakan ƙirƙiri wata waƙa ya ga ya yi ta ɗaya sannan kuma ya ga ya samar da ta biyu. Kar ku manta dai idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu, ku danna mana alaman nan ta subscribing, sannan kar ku manta ku danna mana alaman nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu zarar mun dora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alaman nan ta like domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai da sosai. Sannan har ya fara harkar waƙoƙi da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, yana rairawa har zuwa kawowarsa yanzu da ya zama na babu ishi, babu wani babban mawaƙi da muke da shi sama da Nura M Inuwa, wanda a ɓangaren waƙoƙinsa yana waƙoƙi na aure sannan kuma yana waƙoƙi na soyayya sosai da sosai. Sannan kuma Nura M Inuwa ya kasance mutum ne mai haƙuri, sannan kuma mutum ne wanda ya iya zama da mutane, mutum ne shiru-shiru wanda ba za ka ji ana hayaniya da shi ba, shi dai kawai abin da ya sa a gabansa shi yake yi. Haka ya ci gaba da yin waka har zuwa lokacin da yanzu haka ya ɗauki sarauta ta sarkin mawaka, wanda kuma ya gamu da ƙalubale daban-daban a rayuwarsa, wanda jinsu zai sa ka tausa mai kasancewa ya sha wahala a ɓangaren waka, sannan kuma abin a tausaya mai ne a ɓangaren waka, wanda dama an ce sai an sha wuya akan yi nasara. To tabbas Nura M Inuwa ya sha wuya a harkar waka sosai da sosai, ya haɗu da magauta waɗanda suka nemi rayuwarsa ma a ɓangaren waka, wanda Allah ya tsallakar da shi har zuwa yanzu ya kawo wannan mataki nasa na sarkin mawaka. Kar ku manta idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da jin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan kar ku manta ku danna mana alaman nan ta like domin ita ma tana matukar taimaka mana sosai. Kafin mu tsunduma wannan shiri namu akan Nura